Dan ƙato na ci gaba da fuskantar kakkausar suka a kafafen sada zumunta, inda malamai da dama ke ta yi masa raddi ba tare da sassauci ba. Lamarin da ya kai ga wasu daga cikinsu suna yanke hukunci mai tsauri, suna cewa ba musulmi ba ne, illa kawai ya shiga rigar musulunci ne domin aiwatar da wata manufa ta ɓoye, wato yaƙi na ƙarƙashin ƙasa. Yanzu haka mu saurari wannan bidiyo domin jin ra'ayin wani malami wanda yake tabbatar da cewa Masussuka ba musulmi ba ne, tare da gabatar da hujjoji da dalilan da suka sa ya ɗauki wannan matsayi. Akwai wani da ake ce ma Masussuka, wanda ni na sha faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba. Wannan Masussukan aslan ba musulmi ba ne, kirista ne ya saka rigar musulunci kuma yake cin mutuncin musulunci, wanda kuma alhamdulillahi abinda nake faɗa a kwanan nan sai gashi Allah ya tabbatar da shi. Akwai waɗansu mutum guda biyu da Allah ya taimake su, guda tsohon ɗan fim ne, ya aji fim ya dawo zuwa da'awa da yake Allah ya hore masa ilimi na abin da ya shafi comparative religion, to sai ya aji fina-finan ya shiga da'awa, yana musuluntar da wato kiristoci da yawa. To shi wannan da muke cewa kirista ne, ashe abun ya ɓata mai rai, abun na bakanta mai rai, abun na bashi haushi irin yadda yake ganin 'yan uwansa kiristoci suna shiga musulunci. Shi gashi yana ɓatanci ga addinin musulunci, ya sa rigar musulunci yana ɓata musulunci, amma kuma yana ganin kiristoci 'yan uwansa suna shiga musuluncin. To sai yake ƙoƙarin ɓata su waɗannan mutanen guda biyu. Akwai ashaka, akwai kuma baban Cinedu, wanda yana ji da yawa daga cikin ku wasu sun san baban Cinedu, wanda yanzu ya kai ya aje waɗannan fina-finai ya dawo yanzu da'awa yake yi, kuma kiristoci suna musulunta a hannunsa da yawa. To shine shi wannan Masussukan kiristan abin ya ƙona mai rai, sai yake ƙoƙarin su kiristocin sun yi tabin hanyoyi ta yaya za a hana su baban Cinedu yin wannan da'awar, musuluntar da waɗannan kiristocin, ya za a yi a haɗa su. Kai har yaɗawa an yi cewa matar shugaban ƙasa ta ce za ta ɗau mataki a kai, da yake ita kirista ce, baba me yake suna matar wannan Tunumbu, da yake ita kirista ce ba musulma ba ce, ta ce za ta ɗau mataki a kansu kamar yadda aka yaɗa. To sun bi hanyoyin da duk za su bi su dakata su ashaka da baban Cinedu, saboda suna shiga ƙauyuka da sauransu. To shi yasa suke so su yi amfani da wannan kiristan da ya sa rigan musulunci, yana cin mutuncin musulunci, duk wani abu da kuka sani mai daraja a musulunci ya inda ya fito daga wurin manzon Allah sai da ya soke abun nan, sai da ya ƙaryata abun nan, sai da ya nuna abun nan ba gaskiya bane. Ka kama tun daga kalimar shahada har salloli wa'annan sai da ya aibanta su, sai da ya soke su. Da yawa yanzu ya sama 'ya'yan musulmai kyamar maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ji mutum an ce mai manzan Allah ya ce, sai ya ce bai yarda da wannan ba. Hadisi ya zo daga wurin manzan Allah, sai ka ji ya ce bai yarda da wannan ba. To yana da kyau mutane su sani, Masussuka dama kirista ne, rigan musulunci ce ya saka, yana wa musulunci banna, yana wa kiristoci aiki. To wallahi kakka ƙara kakka rage. Kun ga wannan abin da su ashaka ke yi ya kai ma kiristocin Najeriya ko ina, shi ma kanshi ya kai mai ko ina. Don haka bari ya zo ya aibanta su, ya nuna cewa zalunta kiristoci suke yi, amsa kuɗin kiristoci suke yi, suna amfani da kiristoci da suka musulunta, suna ansa kuɗi daga wurin al'umma domin ya zubar da mutuncinsu daga wurin al'umma. Kiristocin su daina yadda da su, musulman su daina yadda da su. A tunaninsa idan yayi wannan zai cimma abin da suke so su cimma. To abin da baka sani ba, ita harka ta musulunci, duk lokacin da wa'annan suka kwanta, Allah zai koma tado da wasu. Ba da haka addini ya abin nan ba, ya zo gare mu ba. Idan Allah ya ba ku ilimi na addini kuka kasa tashi ku kira al'umma zuwa ga gaskiya, kuna zaune sai Allah ya tayar da wasu waɗanda ba ku ba.
su ci gaba da kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Allah ya ce mana fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya kuka ƙi yin da'awa kuka ƙi kiran mutane zuwa ga gaskiya, Allah ya ce za a tayar da wasu waɗanda ba ku ba kuma ba za su taɓa koyi da ku ba. To don haka abin da muke kira zuwa ga su waɗannan mutanen su ci gaba, sukan mai suka kada ya sa su raunana. Duk abin da kake yi in ka ji ba a soke ka ba abin kirki bane, ba abin kirki bane. Duk abin da ka ji ka ɗauko shi ka ji mutane na sukar ka, in dai ka san abin kirki ne to kakka juya wa mutane, kakka juya maganganun mutane. Duk tsaya a ce ma mutumin banza, idan an ce ma mutumin banza, banzan nan ga jikinka za a ganta. Duk tsaya a ce baka da mutunci, idan an ce baka da mutunci, mutuncin nan ga jikinka za a gan shi. Duk tsaya a ce ma baka da kunya, idan an ce ma baka da kunya, rashin kunyan nan ga jikinka za a ganta. Faɗa ce kawai. Kuma abin da za a jingina ma, wanda ya jingina ma shi da za a ce ya ɗauko abin, ba zai ya ɗauko shi ba. Yanayin an ce ba ka da kirki, an ce wani ɗauko min kirki bai ya ɗauko shi. Wani ba ka da kunya, yan ce ɗauko kunya kai da kake da ita ɗauko ta magani bai ya ɗauko ta. So da haka surutai ne kawai Allah